السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Yau na son yi magana akan abubuwan da suka shafi babbar ƙasa a Afirka, Najeriya. Najeriya ƙasa ce babba wadda take ɗauke da ƙabilu daban-daban da addinai daban-daban, musamman addinin Musulunci da kuma addinin Nasara. Amma cakwakiya wadda ake samu a Najeriya a ɓangaren Musulunci, zai yi wuya ka samu ƙasa kamar Najeriya wadda ake samu munanan aƙidu, sannan kuma zai yi wuya ka samu ƙasa mai maye-mayen malamai na Allah kamar Najeriya. Ko da za ka sami ƙasa mai mayan malamai kamar Najeriya, to ta fuskar adadi Najeriya za ta fi wannan ƙasa adadinsu. Najeriya da kuma ƙasar Egypt suna daga cikin ƙasashen da Allah ya azurta su da masana ilimin addini da ilimin zamani, amma kuma cikin ƙasashen biyu akan samu malamai masu mummunar aƙida, wanda gaskiya manufarsu da abin da yake sa su ɗauki wannan aƙida abu ne mai ɗarme kai. Akwai waɗanda ake zargin cewa suna yi ma maƙiya Musulunci aiki ne. Wasu suna yi musu aiki a sane, wasu kuma suna musu aiki ba tare da sun sani ba. Saboda maƙiya Musulunci suna amfani da wasu hanyoyi da dabaru irin nasu, waɗanda wani lokaci za ka rika yi musu aiki ba tare da ka san kana yi musu aiki. Alal misali, duk masu fina-finan duniyan nan akwai ɓangaren da suke ma maƙiya Musulunci aiki ba tare da sun san suna yi musu aiki. Akwai kuma waɗanda cikinsu sun san suna yi musu aiki kuma suna yi musu da yardarsu. Akwai kuma waɗanda su ganin suke sana'a ce, faɗakarwa ce suke yi, amma kuma suna ma maƙiya Musulunci aiki. To a Najeriya ne aka samu munanan aƙidu irin malam mai tatsi ne, aka samu shugaban ƙungiya waccan Muhammad Yusuf, aka samu Abdul Jabbar, yanzu kuma ga wani ya fito shi Jalu Jalingo. Gaskiya waɗancan aƙidunsu za a ce an wuce su, misali mai tatsi ne da kuma Muhammad Yusuf da su ƙala ƙato da shi'a da wani na, babu irin aƙidar da babu Najeriya. Kuma duk da haka nan kuma Najeriya na daga cikin ƙasashe masu malamai waɗanda duniya ba za ta taɓa mantawa da su. Za a iya zano Malam Usman Dan Fodiyo da kuma Malam Abubakar Gumi da kuma Sheikh Jafar Mahmud Adam da kuma Albanin Zaria. Waɗannan malamai duniya ba za ta taɓa mantawa da su, musamman ma duniyar Hausa Fulani, duniyar da take amfani da harshen Hausa, da kuma duniyar Musulunci gabaki ɗaya a yammacin Afirka. Amma kuma a Najeriya sai a samu wasu aƙidun 'yan haƙiƙa da wasu abubuwa. Wani lokaci mutanen sai ka gaza ko neman duniya ne ko neman a san su ne. Sai kuma yanzu kuma matsalar kafafen yaɗa labarai. Kowanne mutum zai fito ya bushe salular shi, ya sa data na 500 ko 1000, ya zaɓi wani malami yana zagin shi, yana ci mishi mutunci, ya ce yana mishi raddi. Har aka samu wani wanda bai ma san koma menene manufofin Musulunci ba, bai ma san menene ilimi ba, wai yana yi ma Sheikh Nasiruddin Al-Albani martani, yana cewa bai ma cika ɗalibin hadisi ba balle ya zama malamin hadisi. Wa'annan abubuwa sai a Najeriya. Najeriya tana da garin da ake ma kirari da tumbin giwa, ko da mi ka zo an fi ka. To babu ko shakka dai alfahari da ilimi, alfahari da abubuwa da yawa. Allah ya sa dai a rika cewa Kano tumbin giwa, ko da mi ka zo na ƙwarai an fi ka, in ka zo da mummuna ka fi mu, da zai fi kyau a haka. Amma Allah ya rufa ma malamanmu asiri, ya sa su tsaya a kan gaskiya, ba jayayya ba da kawo ruɗani a tsakanin al'umma. Akwai abin da an ka yi shi
babu wata ƙaruwa da al'umma za su samu, sai dai rarrabuwar kawunan malamai da mabiya da sauransu. Malami tana yiwuwa aka kawo wani abu mai sarƙaƙƙiya, shi ya san inda zai bi ba tare da ya taka ƙaya ba, amma mabiya da yawa abin zai kawo rarrabuwar kawuna cikinsu, su yi zage-zage, su yi tsine-tsine, wa'annan abubuwa ba ci gaba ba ne, ba kuma manufa irin ta musulunci ba ne. Musulunci yana son a yi komi da adalci, a yi komi da gaskiya ba tare da an ci mutuncin kowa ba, ba tare da an yi ma kowa ƙazafi ba. Dr. Jalo Jalingo na daga cikin mutanen da suka kawo cece-kuce a baya-bayan nan. Akwai mutanen da suke goyon bayan shi, akwai mutanen da ba sa tare da shi a aƙidar shi, akwai mutanen da suke tare da shi amma suka ce wannan abubuwan da yake yi ba su ba ne mafita. Na daga cikin waɗanda suke cewa haka nan, akwai wanda ya kawo labarin da ya ce wata rana ran sallan Idi ne ma ya rubuta wa'annan bayanan nashi tun da safe kafin ya je sallar Idi. To ina amfanin wannan? Ko da ma daidai ne, balle ma da yawa suna inkarin hakan.